Jalingo wanda muka fi sani da Sale Kwalba Jalingo, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Taraba, wato nan garin Jalingo. Ina mai sanar da ku kwanci ina mai muku albishir da cewa in Allah ya yarda kwanan nan a cikin watan biyu nan za mu fara sake muku wani sabon series film namu mai suna ɗakin saurayi. Ɗakin saurayi labari ne wanda yake jan hankali musamman akan abin da yake faruwa a yanzu da kuma al'amuran da yanayin ƙasar mu take ciki da kuma Najeriya mu da ma duniya gaba ɗaya. Idan muka koma karkara, abin da yake faruwa a karkara. Ɗakin saurayi fim ne wanda a cikinsa akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku cewa duk wanda yake da shago ko kamfani ko wani masana'anta ko wurin sana'a, idan ya buƙaci mu masa jingle ko kuma mu masa advert, wato mu tallata masa wurinsa, duk inda yake a faɗin duniyar nan za mu je mu tallata masa, ko kuma in ce idan yana buƙata ko a ina ko a Najeriya ko kuma in ce duk faɗin duniyar nan duk inda ka kira mu, in Allah da za mu zo mu tallata maka manhajanka ko kuma masana'antarka ko kamfani ko shago ko ma me, idan ka buƙaci mu tallata maka za mu tallata maka. Bugu da ƙari, ina miƙa saƙon godiya ta ga mutane na ƙasashe, ga al'umma na ƙasashen duniya, musamman ƙasa ta Najeriya, irin su ƙasar Libya. Ina da masoya a wurin masu bibiyar YouTube channel namu mai suna Kwalba24 TV. Muna godiya Burkina Faso, muna godiya Cote d'Ivoire, muna godiya Portugal. Duk ina ganin sakonninku ta WhatsApp da kuma ta email nawa. Mutanen Saudi Arabia kuma ina godiya. Sannan na ga har daga United Kingdom duka na ga an kira ni, na ga an kira daga Switzerland, Sri Lanka, duk na ga an kira ni. To ina godiya, muna godiya gaba daya. Ku ci gaba da bibiyar YouTube channel namu mai suna Kwalba24 TV. Sannan ina mai baku hakuri da Allah, kada mutum ya kira mu ya gama mu ɗauka ba ya ɓata rai. Sha'anin aiki ko da yaushe muna cikin aiki ne, to da Allah ku yi hakuri. Idan ku kira mu gaba mu ɗauka ba, mana magana ta WhatsApp ko kuma ku tura mana text. Muna alfahari da ku ko muna godiya sosai. Za ku iya ku neme mu ta wannan number 081 000 31886, wato 081 000 zan maimaita 081 000 31886. ko kamin magana da Fulatanci, ko kamin magana da Hausa, ko kamin magana da Larabci, duk in Allah yadda zan fahimce ka, zan saurare ka. Amma irin kaman kasashe kaman irin su abunan da suka kira ni, na ga waɗansu suna min Faransa. Ku yi hakuri, bana jin Faransa gaskiya, bana jin Faransa, ku yi hakuri. Amma kamar Larabci, Turanci da kuma Hausa da Fulatanci, wannan yare uku, wannan yare hudu, insha Allah duk wanda ka min magana da shi ta WhatsApp zan ji ka. Ina godiya. Ku ci gaba da bibiyar YouTube channel namu mai suna Kwalba24 TV. Daga naku masoyinku Sale Kwalba Jalingo, shugaba na masana'antar shirya fina-finai, ko in ce jagora na kamfanin Kwalba Film Production Jalingo, sannan jarumi, producer, director. Ina godiya.